Barka ku da kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Kamar da kuka sani da sunana Jafar Ismail Muhammad, wanda aka sani da suna ɗan ƙasa na gari na kowa. Wanda kuke gani hakan ga ana bisa kan ɗaukar tsohon fim ɗin labari na su Sumayya da Presdo. Gashin dai kuna gani nan ga ana bisa kan ɗaukar fim ɗin. To ina albishir nake ma ma'abuta kallon fim ɗin labari na. To ku ɗara maɗamar kallon sabon salon fim ɗin labari na. Zai dawowa insha Allah. Labarin na su Presdo da su Baba Dan Abu. Masu bibiyan shirin labari na shirya, tsohon labari na ya kusan dawo muku. Okay, rolling. Okay. Roll. Okay, sir. Sound. Wala ba kunna. Sai an kashe shi. Kan da ta masa hulan. Kamar happy see you on Ismail. Ya karkace. Kowa bin yaron da zai sai wanda. Wanda yana so ya kiyo ka. Al'umma wanda kana tura nan ciki. Bacci ko ta gajiya. Ta yunwa rolling. Slate. Dan kashe min da Allah ba bai. Haku ki ko? Ya slate. Ya bi YouTube kawo kudi yanzu. Allah. Me ake kawo ba da kudi? Ga shi nan ana dan sassa shi wani abin da ake dan sassa nan kudi yake kawo. Dan bidiyo shot. Dan bidiyo sun da yake. Allah. Hawa baki ka aka yi sa su. Kowa bai gyara hulansa ba sai kai wata. Wata yana so ya kyau ne ka ga Kana tura nan ciki. Thank you. Rolling and action. She was watching him. Har ko su shi dai ba ta yi tana kun kawai ya jami. Abba Galadi ba kenan. Kai baka ce accidental. Sannan yana ɗaron one of the biggest show. Tuni a ƙasar nan. Aaron ne fa Ni da ke muna nan daram. Ni da kai muna nan daram. Soyayya